Allah mai rahama mai jin ƙai. A yau muna tattauna ne akan abubuwa da suka faru a Bakura na rashin daɗi wanda APC tsohon gwamna Abdulaziz Yari ya jawo wasu mutane ya shigo da su Bakura, inda har da minista na 'yan sanda na Najeriya wanda suka je suka yi tashin hankali. Duk da sun san za mu je kamfen sun ne domin ba abin da ya dame su bukatar su duk wanda zai mutu ne bukatar su za ta ga musu damu ba. A matsayina na gwamna ne jaye ta wata tafiya domin rayuwa ta al'umma ta ya fi man kowace irin kujera. Ne ke biye su ne ke tafiya. Abun bakin ciki da ban haushi, minista na 'yan sanda na Najeriya wanda ɗan Sokoto ne amma ga shi a Zamfara da Sokoto da Katsina muna fama da rashin tsaro. Ba mu taɓa jin wata gudunmawa ko wani abu da ya aiko na taimako ko na jami'an tsaro ba. Amma abun bakin ciki yau sai suka je da tanki na yaƙi guda biyu, guda gaban motar su guda bayan motar su, wanda a cikin jihar Zamfara ba mu da tanki na yaƙi ko ɗaya. Amma sai ga minista saboda bukata ta dan majalisar jiha ya zo da tanki biyu na yaki. Kuma abun bakin ciki, minista yana Bakura an kashe mutum biyu. Akwai wani Mahmudu Sani yankan raguwa kai mai, an jikkita wasu suna asibiti. Kana minista na 'yan sanda ka zo aiwa ga abu gaba gari ka. Kuma muna da cikakken labari cewa mataimakin inspector general na 'yan sanda ya shiga mota ya ce ran kai akwai tension kada a shiga. Abdulaziz Yari ya ce ma mataimakin inspector na 'yan sanda cewa sai dai a kashe shi wallahi sai ya shiga. Ministan 'yan sanda kuma yana cikin motar nan. To wanda ake tunanin ya kare ka ko ya kawo 'yan sandan da za su kawo tsaro a ce yana cikin ta'addanci, wannan abin bakin ciki ne, abin bawan shi ne. Wannan minista yana ɗaya daga cikin waɗanda ke sa ana ganin baki na shugaban ƙasa, ana yi ma gwamnatin tarayya sunaye kala daban-daban. Domin iya san ciwon kanshi, shi minista ne na 'yan sanda wanda kowa ya san 'yan sanda su ne masu kare rayuwa da dukiyoyi na al'umma da doka. A ce ka biyo ka zo wurin kamfen da ɗan majalisar jiha ba kuma jihar ka ba, wanda zuwanka an kashe wasu, wanda duk kashe-kashen da ake a Zamfara bai taɓa zuwa wurin gaisuwa ba, amma ya zo kamfen don suna son a ba su ƙuri'a a ce Abdulaziz na da mutane. To ina ɗauki Abdulaziz sakarai, domin in ba sakarai ba kai ne da ke ta kuri cewa kotu ta ba mu kujera ko ba mu cin zaɓe. To me yasa ka ce kana kuka sama cewa a bakka ka gwamnoni kusan 10 su taya ka kamfen su taya ka zaɓe? Domin ni tunani na ka zo ka fuskanta in fuskanci ka. Kuma ina kira gare ka, in kai ka cika haihuwa ga uwayenka, to waɗanda za su zo daga Abuja kan wanda ya zo, ni ma wallahi ban so kowa ya zo. Kakka je Bakura, kan in je Bakura, a bakin Bakura su zaɓi wanda suke so, a fasu su yi zaɓe. Daga nan za a gano kai ba kowa kake ba. Ka je kana ƙarya, kana faɗa wa mutane cewa kai adda al'umma a jihar Zamfara, cewa PDP ba ta cin zaɓe. To ba ta cin zaɓe za ka ce a kawo ma gwamna har da na Kogi da na Jigawa da na Kebbi da mataimakin gwamnan Kano da sanatoci 5, 'yan majalisa har da shugaban masu rinjaye na majalisa. To shi kenan kan wanda ya zo, ni wallahi ban zuwa in ba ka zuwa. Kuma wallahi babu wani mutum guda da zai zo ni daga PDP ta ƙasa in ba don da PDP ta ga ka kada ta kuka kamar jinjiri ba ka ce a taimako maka. Wallahi da ba sa kwamiti. Kawa Allah kada gwamnan da ya zo cikin jihar Zamfara, kada wani ya zo, kada ministan 'yan sanda ya zo, a bar jami'an tsaro da mutanen Bakura su yi alkalanci, su yi zaɓe. To ta nan za a gano kai namiji ne, ta nan za a gano kana da al'umma, ta nan za a gano cewa mu ba zaɓe mun kaci ba ko su taɓa. Dama ka sani na sani, APP lokacin da ka ci zaɓen gwamna na kada ku a Bakura
na ci ɗan majalisar na tarayya a 2011, amma na ji ƙaryar da ka yi a TBC ka ce tun 1999 Bakura garin APC ce. Ta ina can zangare APC ina wakiltar Bakura da Maradon na ci a PDP, Yarima ya ci a APC, kai ka ci gwamna a APC. Kaga tun nan jama'a za su gano mai wadari kake kana ƙarya da haka, kana taya kana damfarar gwamnoni, kana an san kuɗi da su, kana cewa kana jiran jama'a, kana son kai takarar ciyaman ko kai takarar shugaban ƙasa. To ka bari a gwada kana in ka cika. In ka cika Abdulaziz, ka bari a gwada ka a Bakura, kada ka je kada in ji. Duk gwamnonin ga da ka te ka fashe ma kuka su to su taimake ka, kada wanda ya tafi. To ta nan za mu gano cewa Abdulaziz kana da mutane an zaɓe ka kada gwamna da na mutane. Saboda haka abin da ya faru Bakura ya nuna cewa kayi raki, ya nuna cewa kai matsoraci ne, ya nuna cewa kai ka san ba ka cin zaɓe, ya nuna cewa kai ka san ka tashi aiki a Zamfara, sunanka ya ɓace in Allah da Hamadi, saboda in ba don shi ba dalilin zai sa ya je ya gayyato mutane ya ce zo su taimake shi. Ni ban so wallahi kowa ya taimaka, ni na so a bari yan Bakura su ta yi su yi zaɓe, duk wanda Allah ya ba ni na yadda. Amma kai saboda baka yarda da Allah ba, baka yarda da Allah ka yi ba, don haka baka yarda da Allah ba mu kujera ba. Saboda in kai kana kurin kana da ilimi na addini, to ka yarda da hukuncin Allah, ka koma mahora kai hukuncin ka, ne hukunci na gusau, kada wanda ya tafi, ka bari Allah ya hukunci ne, duk wanda Allah ba kujera wallahi ni na yarda. Saboda Allah ka zaɓe ba mu ba, zai yi aure sai ka yin zaɓe ka mutu ko na mutu, wa za a je a zaɓa, sai a je a zaɓa wanda za a zaɓa. Saboda kana son ka ji tsoron shi yasa ni je Bakura nuna ma baka isa ba, wani aza za ka tsaya Bakura in shirin kamar yadda ni alkawali, wallahi ni zan kawo ka da kaina, kawo kanka kiyamun laili da ka ji zanje ka gudu ka ciro. Saboda haka Zamfara ba wani wasa ba ce, ba za mu yi umarni da siyasa ba salwantar da rayukan al'umma. Dole ne tsaron gada ta barbare lokacinka, yanzu Allah ya kawo mana tsaro, kana son ka dawo muna da matsalar rashin tsaro, to baka isa ba. Idan Allah ya iko ne ya kamata ka da ikon Allah domin ka samu sauki, domin su haifu kai ke shiga cikin bakin ciki, kana zulumi saboda ka ƙi da hukuncin Allah. Don haka ina ƙalubalenka, in ka cika kada wanda ya zo daga Abuja daga APC, ni wallahi ba wanda zai zo. In ka cika mu tsaya gida da ni da kai, mu bar yan Bakura su je su yi zaɓe tantagarya, daga nan za ka gano ba ka da kowa, APC ba ta da kowa a jihar Zamfara. Abin kunya gare ka Abdulaziz, kana cewa kana da kowa, ga mataimakin ka ya dawo wuri na shekaran jiya, su waka kina nuna ma kai yaro ne a gidan siyasa. Na gode, assalamu alaikum wa rahmatullahi.